duwa ne in zama baki fa. Gaskiya. Wallahi sai in zama baki. Ba matsurun tabare barkono. Me haka? Kai. Wai kun ga ku da dariyar ku yayi yawa ne da. Kaga an na ju da dariyar nan da ala mai na daga rigan to. Gagara nan ne. Ba matsurun tabare barkono mu je silent. Bashi in na bashi ba shi kenan ba. Dani Kai gaggawan barin gurin nan. tumbinta kaman idonta. Mahaukaci kawai. Dan na lura wannan bashi da hankali bai san. Wai da Ni ga za a bada 20,000. Ya za a bada kuɗi kadan a ga 20,000. Kai, ka je gidanku. Kai. wai da na fito kofar nan ya bude ne ko ya aka yi. Zo ka tafi gida. To ya aka yi shiga mabargan shi ba. Ina ganin shi. Ba ni bane na magance miki. Baby tun Amma yanzu ni ne zaki wada mun kasa. Ya isa dan Allah. ba. Ka duba. Ba na san iska ji. An aka yi hakuri. Mu je ta je. Wai ba magana zan yi sani. Wallahi dan yi mata wancan sai magana. Mu je? Wai za ka ga bebi ba kama ba kamera za ki Okay. gani ba. Haka ya bi? Gani nan. Wai bebi. Za ka ga bebi ba kama fara kashe kuɗi ba tukunna. Lafiya na kalau na je na ansa kuɗi. Da rainin wawa. A ba lafiyan ki kalau kika an kudi ma malama. Hada baki mu. Kai haka ba lafiya da kalawa ko? Me ma? Shi don Adam nan da kike gani. Dan Allah tsaya. Duk kwarewan shi a acting Adam ya zango. Bai ma iya yin tusa wani. Ya an samu ya kara a kwamfuta. Dus. Naji. Na jura dariya na wai zai dariya ko? Waje Adam zango. Cire riganki. Ai ni da lafiya na da hankali na. Cire riganki in kin isa. Ya gwani. Wai cire riga nan na isa. Eh wallahi. Sai tube. Mu je. Zaki ci saboda ni mahaukaci ce. Dami dambe ne. Ni kike nuna min yatsa. Me za ka yi? Mu je sake. Yanda dillin haka ma dillin. Na dilla. Dalla ka bari na Allah. Ke ga kudin. Yau dariya take yi. Kawo mai da kudin shi. Na so kamare ni ne fa. Sai ga mare ni. Garin kokon nan kawai kamare. Mu je. Kai shiru kai. Oke. Tana fitowa ka fashe kudin. Kai, na ce ki bari. An ji kunya saboda 20,000 kamare ni. Kai dalla tsara Allah hawa za ka. Sai ka ce wani dai Sholi za ka ɓaci waya kamta. Garaji. Sai yanzu ma na fahimci duk wasu kuɗaɗen da yake amsa a nuna duk. Cuta ta kike yi. Kawai cuta ta kike kuɗi na kike so ba ni kike so ba. Don haka kawai ki biya ni. Yanzu ki biya ni duk kuɗin da muka yi. Mu je. Kan ki fito waye Idan ya ne? ce in biya shi fa. Wayan zai ansa? A ai ba magana in biya. Je ka Allah. Yadda dillin ya kan yi dillin. Ya hakuri ya Allah. Mu je.